Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhum. Bismillahir rahmanir rahim wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad allazi jaa bid-dinil islam wa kitabul qur'anil karim allazi yantiqu bil lughatil arabiyya wa nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala allazi ja'ala lughatil arabiyya lughatil janna lughatil qur'anil karim wa lughatis sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. نسأل الله أن يزد لنا حبا هذه لغة حبا جما حبا شديدا. أما بعد أيها الإخوان، نحن نصبر لكم على تأخير يعني استمرار درس. أما بعد ‘yan uwa muna ƙara baku haƙuri a bisa jinkirin da muka yi na kawo ci gaban wannan littafi mai albarka wato kitabul awwal ad-darasus sani cikin littafin durusul lugatul arabiyya li ghairin nadiqina biha. Muna baku haƙurin jinkirin da muka yi, to amma yanzu insha Allah za mu kawo muku darasi wato na biyu cikin littafi na ɗaya. Na'am, kamar yadda kuka gani anan shine an rubuta ad-darasus sani, darasi na biyu. Gashi nan an rubuta zalika. To shi zalikan nan da aka yi wannan darasi na biyu zai mana bayani ne gaba ɗayansa akan zalika. In muka koma baya kuma darasi na farko ya mana bayani ne akan haza, to darasi na biyu zai mana bayani akan zalika. Wato shi hazan nan da muka wuce yana bayani akan wannan wato abu na kusa, haza baitun, wannan gida ne, zalika masjidun, wancan masallaci ne. Da fatan za a gane karatun. Yace zalika wancan, yace ma zalika menene wancan, yace zalika najamun, wancan tauraro ne. Sannan ya ƙara cewa haza masjidun, wannan masallaci ne, wa zalika baitun, wancan gida ne, haza hisanun, wannan doki ne, wa zalika himarun, wancan jaki ne, a zalika kalbun, shin wancan kare ne, la a zalika qiddun, wancan mazuru ne, ma zalik meye wannan, zalika sarirun, wancan gado ne. Menene wancan ai gado ne. To idan muka duba za mu ga zalika yana nuni ne akan abin da yake wancan, haza wannan, zalika wancan. Da fatan ana fahimtar darasin. To idan muka je shafi na gaba za mu ga yadda suka ƙara warware mana abin kamar haka. To gashi nan anan aka ce nan an mana bayani akan man haza, wane ne wannan, wa man zalik, wane ne wancan. Haza mudarrisun, wannan malami ne, wa zalika imamun, wancan limami ne, wato wannan limami ne. To idan muka yi duba zuwa ga yadda al'abin suke, za mu ga haza, man haza, wane ne wannan, wa man zalika, wane ne wancan. Haza mudarrisun, wannan malam ne ai, wa zalika imamun, wancan kuma limami ne mai jan mutane sallah, wannan malami ne mai koya wa mutane karatu na farkon kenan. To sai mu ƙara dawowa nan, ma zalika, to menene wancan, zalika hajarun, wancan dutse ne, wancan dutse ne. Na'am, haza sikarun, wannan siga ne a ciki, wa zalika labanun, wannan nono ne a cikinsa. Na'am, wato da fatan muna gane haza da zalika. Haza sukarun, wannan siga ne, wa zalika labanun, wancan nono ne. Aka ce tamarin, gwajin fahimta. To gwajin fahimta shine me? Tamarin, gwajin fahimta. Iqra waktub, ka karanta ka rubuta. Kamar yadda kuka sani al'adar wannan littafi, duk darasin da aka maimaita mana shi, duk wata kalma da wasalinta ba a sake maimaita ta sai tare da wani ƙarfafan dalili. Kamar anan an ce haza sukarun, wannan siga ne, wa zalikan labanin, ga jimlar ita aka sake dawowa da ita dai, amma wasalce ta ne kawai ba a yi ba. A ga ka rike ta da wasalinta, shin zaka iya karanta ta ba wasali? In kai haka to ka fahimta, in baka yi haka baka fahimta ba. To mu karanta mu gani, zamu iya ba wasali. Haza sukarun, wannan siga ne, wa zalika labanun, wannan nono ne. Na biyu, man zalik, wane ne wancan, zalika imamun, wancan limami ne, a zalika qiddun, shin wancan mazuru ne, la zalika kalbun, a'a wancan kare ne, ma haza, menene wannan, haza hajarun, wannan dutse ne. To sai mu dawo kalimatul jadida, sabon kalmomi. Imamun, shugaba, hajarun, dutse, sukarun, siga, labanun, nono. To ga sunan kamar haka. Da fatan ana fahimtar su. Sai mu je shafi na gaba. Na'am, alhamdulillah. To anan da mu tsaya, muna ƙara ba wa ƴan uwa haƙuri, da mu da tsaya akan darasi na uku, sannan nan take insha Allah ba da jimawa ba za mu kawo muku darasi na uku, za mu tashi daga kansa insha Allah ta'ala, saboda darasin yana da tsawo, ba za mu haɗa shi da darasi na biyu ba. To insha Allah a cikin sa ne dai duk wani bayanai za a warware muku shi dalla dalla, yanda za ku fahimci ma'anar
baitun da albaitun. Shin ƙarin lam alif din nan meye bambancin? To anan cikin darasi na biyu za ku ji cikakken bayani. Shin abu aka sa masa lam alif da wanda ba lam alif, shin meye bambancin su, da kuma sauran ka'idodi duka za ku ji a cikin wannan darasi na uku da za mu ci gaba insha Allah ta'ala. To anan da mu tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuma duk wani mai sha'awan wannan littafi wato da ci gabansa sai ya danna mana subscribe, ta yanda daga an kawo ci gaba in ya danna ƙararrawa, ya danna subscribe ya taba ƙararrawa, to da a sanar da shi duk ranar da muka ci gaban wannan littafi wato zai gani. In dai har ya taba subscribe ya danna ƙararrawa. Muna godiya da masoya kuma masoya larabci. Allah ya ƙara mana fahimta, mu ma almajirai ne.